an jarumce mu da zama cikin wa'insu irin mutane kuma dai ba mu san me za mu ce musu ba har yau za su harkarta. To mu kaddara ma kai ka ɗauka ma shi ne suke goyon bayan Palestine, sai suka fito suna goyon bayan Palestine, akalla sai ka ce mene gashi a can suna goyon bayan Palestine, shi kenan kai kuma kai ba shi abu ne ba ronga da Palestine ba shi kenan ba. To amma kuma menene na harbi, wannan harbin ya saba ma hankali. Mutane ne suka fito suna cewa muna goyon bayan al'ummar Palestine, wannan ana yi a duk duniya. Sai aka a nan Najeriya muna da record sun aiko garuruwan da aka yi, don da can mukan zaɓi maiman garuruwa ne mai. Amma wannan saboda irin rashin tsaro din da muka ce to yanzu gaskiya magana tafiyar mutane masu tashi su je wani gari wani lokaci yana zama jidali ko akan hanya haka, saboda haka ana iya a garuruwa daban-daban. Don haka a bana an yi kamar a garuruwa 35 duk rana ɗaya, kuma a ranar juma'an ƙarshen rabu a Najeriya ke har da Lagos duk an yi, kuma duk an yi an gama lafiya. Dama akan fito ne a bititi daga mahalli zuwa muhalli, galiba akan fara daga masallaci ne wani lokaci a kare a wani masallaci ko masallacin idi ko wani fili a yi addu'a shi kenan a basu kowace shekara haka ka sabai. Amma bana a nan a Abuja kawai sai ga sanarwa a wurin wani mutum mai suna Nuhu Rubadu ya rubuta takarda yana cewa ranar 26 ga watan Ramadan ana wato jibi za a yi ranar kurtsin cewa ga shi nan yan Islamic movement ƙarƙashin jagorancin Ibrahim Zakzaky suna niyan za su yi demonstration don nuna goyon baya ga al'ummar Palestine da abin da shi kira ranar Kudus ta duniya, za su yi a garuruwa kaza. To dama an san waɗannan mutane da ta da hankali da kawo rikici, saboda haka ana gargaɗin dukkan sassan tsaro a ɗauki mataki mai tsauri don magance waɗannan tarzuman da su tayar. Dama an san su wadda da tsaro. To na san kuma mana yin wani abin tun Nuhu da yana sakandare bai taɓa sanin ma zai zama jami'in tsaro ba, zai shiga ɗan sanda ba tun bai san tun yana suna sakandare muke abin yana yaro ƙarami, amma don rashin kunya wai shi ne ya san mu da tarzoma. Yanzu na san koma hukaci kace mu shiga wancan yan tarzoma zai ce maka ƙarya ne. To kaga dama mun san in ka ga rubutu irin wannan shiri ne, wato na yanzu ana dama in za su yi sai su fara cewa sun bankaɗo suka ce sun bankaɗo wani shiri cewa yan za su tare tarzoma. To za su tattaro jami'an tsaro su je su yi harbi kenan da nufin wai sun hana tarzoma ne. To sai kuma embassy din America da ke nan Abuja shi kuma sai ya fitar da wata takarda shi ma cewa akwai ranar Kudus ta duniya wanda Islamic movement za su yi a nan Najeriya. To za su yi a garuruwa daban-daban kuma za a yi a nan Abuja, amma ba a faɗi a ina ne za a taso da mazaharan ba a ina za a ƙare, amma ana sa tsammani za a yi artabu da su tsakanin su da jami'an tsaro, za a yi gumuzu da su, kuma za a yi ne a wayannan wurare da nan har suka sa taswiran Abuja, map na Abuja suka yi maki ja a wuraren da za a yi tarzoma da. To sai ko yalai sai aka lura nan ranar juma'an duk wuraren da suka ambata din nan to duk an ji an jibiya sojoji, kaga sun shirya mashi kenan. Da babban masallaci ne na tarayya da wa'yansu masallatai da wa'yansu wurare duk sun je sun jibiya sojoji. To inda aka ɗauko an lura cewa akwai ƙarancin wanda suka jibge a wurin, kuma ba su ma jibge ba, da aka lura checkpoint ne da dama yake akwai, amma ba su jibge sojoji da ana aka ɗauko. Kuma an kai inda za a ƙare, da yake mutane na da yawa, ana har sun ma wuce inda ake so a ƙarin, ana ce musu su dawo ne, kawai kwatsam sai ga sojojin bayyana suka zo kawai suka fara harbi.
harbi kai kuma aka ci wai wannan sojojin suka zo harbin nan sojojin da suke gadin fadan shugaban kasa su gwanayen harbi ne duk inda suna daidaitan inda za su harba ne don haka makisa su kanta nema suna harba sai kuma suka bullo ta baya suna harbi ta gaba suna harbi ta baya su kuma sai kun san kuma abin da aka saba ka san soja baya daukan sanda ko to wannan sai ga su da sanda suna duka kun ga inda wani hoto da aka nuna suna dukan wata yar uwa su 7 da sandun ita kadai tana kokarin firge mata hijabi tana kokarin ta ja ta rufe kanta suna fisga suna dukanta kaga jarumawa masu gadin shugaban kasa babban kwamandan soja jarumawa sai su masu dukan mata tir wayannan tsinanu la'anannu lalacewa kai irin wannan mutum ya lalace irin wannan ya zama banza wafi irin wannan baka da wani sai kai nuna kaimi akan wanda bai da komai yana tafiya har a ce wai ku kuma zaje ne ku farma mace da duka to jarumtakan sojojin Najeriya kenan to mai kawo wai masu gadin fadan shugaban kasa kan titi suna harbi to kuma wannan karon sai suka yi abin ya mafi abin da suka yi mana shekara 11 da suka wuce don a ci magana nake cewa ainihin juma'an wannan shekaran ta faɗo 28 ga watan Ramadan kamar yadda ta faɗo haka nan a shekara 11 da suka wuce wanda sojoji suka bayyana suka yi harbe-harbe a Zaria suka kashe mana mutum 34 to wannan wancan da suka karshe mutanen sun bar mana muka je muka kwasa muka jana'izan to wannan karon sai suka kwasa gaba daya wanda suka iya dauka sai wanda sun muka samu wanda suke hannun mu su ne muka yi jana'iza an sami mutum 5 da farko daga baya kuma ɗaya ya cika an sami mutum 6 amma yanzu haka zancen da muke ana jin cewa suna da waɗanda suka kashe mutum 20 suna na hannunsu kuma in kuka ji dargan da ake ta yi da mutanen nan na farko duk irin wani irin sai muka tura lauyoyi ne da aka tura lauyoyi su soja ma ba su saurari kowa ba sai suka kwashi mutanen gaba ɗaya suka kai su wajen 'yan sanda wanda suke ce masarar to suka kai su kuma ba bayani amma muna samun bayani daga ciki cewa ainihin su wanda aka kai sun kai mutum 380 akwai wanda aka kashe akwai wanda aka jimar da yawansu suna da munanan raunuka kuma an zubar da su ne ma da wanda aka kashe da wanda suke da daurin da an aje su an zubar da su ne a waje aka tara wasu waje wura to aka je aka muka tura ainihin lauyin masu gansu zai gagara su nawa ne sun ƙi su faɗa to kuma muka ce to suka ci akwai fa masu harbin bindiga dole ne a kawo likitoci gansu suka ce sun yadda mu zo da likitoci aka zo da likitoci sai suka ce sun fasa tun dare muka ce za a ce sai gobe za a zo likita a zo da dare suka ce sun sai gobe da safe aka ji zafi suka ce kai sun fasa ba likitan ma ba zai ba likitoci na ba su da wasu to ko kai su asibiti suka ce to ai ba mu da motoci suka ce to mu za mu kawo motoci a kai su har sun yadda da aka kai ba mu yadda ba saboda idan muka sa su a motocin ku za ku gudu da su ne wai an taba yin haka nan wata rana aka ɗibo in su yan wa aka yi su asibiti motoci biyu ɗaya na yan tsada ɗaya ba na yan tsada ba na yan wa sai suka gudu da mu yanzu ban san lokacin da aka yi wannan ba amma da haka suka ce wai an gudu wai saboda haka ba su yadda ba sai sai ko raka mota sai suka ce su za su kai su sai aka zuba su a motocin su suka kai su wai asibiti aka duba duk asibitocin garin nan aka duba ba ga inda aka kai su ashe wasu sun kai su asibitin yan sanda ne kuma ba likita sai wani nasu guda ɗaya sai aka ba su irin maganin kashe zafi aka koma da su aka watsa kalmar mutum da harbin bindiga to wanda muka ɗauka wanda aka ji ciwo da yawa ma wanda muka kai su asibiti an kwantar da su ne har an masa operation yanzu aka wasu suna nan kwanci asibiti aiki aka yi sosai don in mutum yana da harbin bindiga yana da haɗari
baka san inda harsashin yake ba. Akan sa shi ne a wani mashin mai hoto ya nuna jikin nasa, ya nuna inda harsashin yake, sannan a ga irin aikin da ya kamata a yi. amma an bashi da shi. To ƙarshe ana ta ƙoƙarin to a san yadda za a yi, ko da a karɓe su ko da ne kama kaya kawai sai suka kwashe su ran alhamis da suka wuce din, talabijin alhamis da ta wuce shekarun jiya kenan, sai gidajen yari suka kai mutane kamar 173 suka kai kurkukun Suleja, ba Suleja, sorry, Kuje, kurkukun Kuje. To kuma da yawansu suna da raunuka, akwai mutum 20 da suke da raunuka mai tsanani. To amma da alhamdulillah wanda suke tun da sun kai su kurkuku, su wa'annan an iya kai su asibiti wanda suke mai tsanani, wasu kuma an kwantar da su asibitin cikin gidan yari, su kuma an fita da su ana musu magani. To amma sauran wanda suke hannunsu akwai wa'ansu mutane da ba su kai su prison din ba, sai suka ce za su saki ran juma'a, ran alhamis suka faɗo wannan, suka ce gobe juma'a za mu saki mata da yara, don akwai mata da yara. Suka ce ran juma'a jiya kenan, sai kawai suka kwashi mata da yaran gaba ɗaya suka wuce da su Suleja, suka kai su waga suna a karɓe su a gidan yari. To su gidan yari suka ce ai ba su karɓan yara, suka karɓi mata guda 12, 14 ma suka fara karɓa da horo, sai suka gano wasu daga cikin matan yara ne ƙanana ba su kai shekaru, suka dawo da su, sai zama 12 na, sai suka dawo da sauran akan cewa yau asabar za a sake su. So yara 60 da ko yara 65 ƙanana. To kuma yanzu da aka je batun sakin su yau sun ce to yanzu sai dai iyayensu su zo. To wani kuma uba ne ya tafi da yaron, sun kashe uban, su kuma dan kuma yanzu uban shi ya zo ya karbe shi. A zanen da ya magana da su akan cewa to ai wayannan yara mun san dangin su ba wani matsala, kuma lauyoyi ne muka sa. To yanzu da ana magana zaka ji da mazance da muke da yara 65 da kuma wasu mutane 15 ma wanda ba su kai su prison din musulman a hannunsu. To wannan al'amari daban al'ajibi. Harbi na fitan arziki, sannan kuma a hana mutum magani, ba batun ma abinci, wake batun ma ajimi ko abinci ko ruwa, sai da azumin naka suka zubar da su ba komai. To akwai yar uwa malama Fatima Bashir, duk lokaci ita take daukan hidiman kai abinci, yin abinci a kai gidajen yari, wanda aka kama an kai mutanen ofishin yan sanda, ita take kai abinci. To ita ma an kama ta kuma an harbi ɗanta, ko wanda suke tsara kurku muka musu tuwon sallah, duk ita take daukar da wanda take yin a kai musu abinci. To yanzu tana hannun su, don sun kai su ba sana ba su abinci ba, mu muke kai musu abinci. To har masu yin abinci da masu ba da abinci don an kama. To wannan al'amari daban al'ajibi, kuma shi ma wanda ya fi ban alaji irin shirin mutane, shuru kamar bai shafe su ba. Wato wannan ya shafi shi a ne, su kuma su ba shi a yanzu, shi ke su.